أعوذ بالله بسم الله الحمد لله ما شاء الله اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عرض صفوف الملائكة وتسبيحهم وتقديسهم وتكبيرهم وتهليلهم من يوم الخلقة الدنيا إلى يوم القيامة صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد يا صمد يا فرد يا حي يا قيوم ya ma'aruf ya zal jalal wal ikram alhamdulillah masha Allah jama'a assalamu alaikum barkanmu da ƙara kasancewa a waɗannan shafuka da muka saba gabatar da fa'idoji asrar daban-daban da ma wasu karatuttuka da suka shafi ilimin falaki astronomy ko astrology da dai sauransu waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation da suke kan yanar gizo musamman page ɗinmu kenan sai kuma TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation sai YouTube channel ɗinmu shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation waɗannan shafuka ne waɗanda muke gabatarwa kuma lambar da muke amfani da ita ce +2348133332289 ma'ana alamar tara plus kenan 234 sai 8133332289 kuma ita kadai ce lambar da muke amfani da ita kar wani ya baka wata lamba ko kuma a baki wata lamba a ce wannan ita ce lambar Gwani Mai Ismi ba lamba ta bace kuma akwai waɗanda sukan ainihin kirkiri shafuka da sunana ma'ana a page a Facebook ko kuma da sunan Gwani Mai Ismi ko Gwani Mai Ismi Foundation a kiyaye sosai nakan fito ne bidiyo ne bayani ne sannan kuma lamba ta ita ce mai 33 sai 22 sai 89 a ƙarshe kuma 081 ne ita kaɗai ce lamba da nake amfani da ita a ɗan waɗannan shafuffuka akwai macuta ko waɗanda suke a intar mutane sukan yi kirkiri wasu shafuka ga sunan daban-daban masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi har ma sukan sa hotona ko wasu lokuta masu sa bidiyo da manufar kamar ni din ne to ba ni bane saboda haka a kiyaye saboda haka zamu shiga cikin wasu fa'idoji masu girman gaske masu tasiri a yau ma muna tare da dan uwa akar makalla barka da wannan lokaci masha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a yau za mu shiga yanayin da ake ciki to na tsadan rayuwa abubuwa sun tsananta da sauran al'amura da daban-daban ya sauƙaƙa bayinsa asibiti da bangaren menene duk da da tsananin rayuwa da dai sauransu abubuwa sun zo sun canza so alhamdulillah to sai muka ga ya zama wajibi akan mu akai na'am don mu yi kokari mu ga cewa al'umma sun zabura na'am a cikin yin addu'a domin ita ce takobi ga mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a salahul mumin. To idan baka da takobi da me zaka yi ka yaki. Idan baka da kayan bindigogi ta ya zaka yi ka je ka ce zaka yi yaki. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Saboda haka in zaka je fadan Allah ko to ismayyin shine zaka dauka. Ismayyin shine za a dauka. Da ka dauki wani izmi ɗaya da ya munasaba. Na'am. Da abin da kake ciki na wahalan. Na'am. Kawai sai kaga Allah ya fitar maka da wannan. Saboda haka shi wannan ismi na Rahman tun daga cikin basmala muna cewa bismillahir rahmanir rahim da mun zo sai mu ce ar-rahman mai gaman kyauta haka muke cewa mu ce ar-rahman mai gaman kyauta duniya da lahira ya baka dukiya ya baka yaya ya baka mataye saboda rahmaniyarsa lahira kuma ya baka aljanna can ita ce karshen komai jin daɗi da sauransu to mutumin da ya samu wannan to kuma sai a ƙur'anin sai ke cewa ulidu Allah wa ulidu Rahman ka ce ya Allah ba ni kaza sai Allah ya ce ga ina baka ba wana sai ce ulidu Rahman ko ka ce ya Rahman da ya unni da'u ake so ai Audu Rahman ko ka ce ya Rahman to Allah zai baka na'am if'alli kaza wa kaza Allah ka bani kaza ka bani kaza ka bani kaza na'am to ruhi shine zai dauki wannan na'am sai ka ce ya Rahmanu kulla shay'in wa rahimahu haka ake karanta izmin haka ashabul asrar suka kawo ya Rahmanu kulla shay'in wa rahimahu haka ake karanta shi na'am to mabuta addu'a sun ce dole ne idan zan a fara addu'a na'am in abin so
a samu ai nafila in lokacin nafila yawa mabudin aiki na'am idan ba a samu lokacin nafila bane to a samu yin istighfari salatin manzon Allah la ilaha illallah ya zama su ne mabudi gwargwadon abin da kaga kana iya wasu na takaitawa sun mai da shi 10 wace 100 duk wanda ka ɗauka ya kafi ka insha Allah masha Allah yawa saboda haka ana yin adadi nasa 299 adadin rahmanu kenan shine adadin rahmanu dole sai an sa wannan aliful arif kamar yanda wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda zai rubuta rahmanu to lalle fali ya muddar rahmanu lalle ya sa maddi din nan ya aliful arif din kenan ya tsaga shi ya kawo shi ya sa to da shi ake sawa fali muddar rahmanu aluja kenan aluja sai ka ce ya rahmanu ko kuma alif baki yadda muke cewa da Hausa alifun to shine in aka tare gaba da 299 na'am to ko dai ya zamo zaka dinga yin shi duk bayan sallah kafa 299 me za a karanta ya rahmanu kullu shay'in wa rahimahu ya rahmanu yawa kullu shay'in wa rahimahu haka ake karanta kafa 299 to in kuma adadin ya dan yi gaba in ana bukata da adadi mai yawa shine sai ai 1495 na'am wannan adadin 200 da ainihin 99 shine aka buga da haruffan shi guda 5 to shine aka buge shi da su sai zama bahyun adaha mun to sai ya baka 1495 na'am sai kuma a cika da addu'an nan da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda wani littafi ya kawo masa yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace bihi yuktamu dhikrul jamil wa yubda'u duk wani zikiri za a yi kyakkyawan zikiri wanda za a yi zuwa ga manzon Allah ko kuma Allah za ka yi ma to dole sai ka yi salatin manzon Allah in ka gama kuma ka cika an ce duk addu'ar da aka yi ba a farko ba a yi salati ba karshe ba a yi ba za a karba ba kai karshen magana ma sallar da kake yi idan babu salatin manzon Allah Allah bai son ta gaskiya wannan shine saboda haka a kiyaye to alhamdulillah muna godiya sosai zamu dora wasu fa'idojin a gaba da izinin Allah. Wannan dai sirri kamar yadda muka yi bayani yadda aka karanta shi haka ake jalabi ne mai girman gaske na samun alkhairi da budewan kofofin arziki insha Allah rabbi. Allah kuma ya tabbata mana da alkhairin sa masha Allah. A ci gaba da kasancewa da waɗannan shafuka namu na Gwani Mai Ismi Foundation da suke kan yanar gizo Facebook da YouTube channel da kuma TikTok duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation masha Allah.